a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji shi. Mun gode, mun gode. Baiwa Allah ina ta magana ko kuma ai ya kamata ki min da hannu taimaka dan Allah nan ba nake so ki dan taimaka min da shi nan ba nake so ki taimaka ni ne babban gayi a area nan fa ni ne babban gayi a area nan kina zuwa kika ce waye Rabo an sani a lallai fa yayi ko a wankan yayi kenan sosai ba wankan kai ba waye ne oke waye ne la ilaha illallah kace ban yi sa'a waye Allah an samu matsala wayo ta wuce da shi ta wuce da shi wallahi malam wallahi ba haka bane a'a kai malam shine ka ansa ta mai biyu amma ka zo kana dukan ma no. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe sannan ku